Ban Allah ina zuwa. Allah nan bakin makaranta ma za ka dan karasar da ni. Nawa kake biya? A ba amma student fa ba. Gane ba ne ai normal ne. As a student. To ni makarantar allo nayi ba makarantar boko balle ka ce wannan ina ma a ce islamiya zaka ni nawa zaka biya ni kai kan ba zaka biya ni ba kuma to. Aba abokina. Ba zan iya je jaka ba. What? A dan yayi shigo mana zan ba da kuɗin kafa. Ba san ne ba. Ba can kai ba kuma. Allah ka mu lokaci mata sun fara biya maza kuɗin keke nafe ko ma sai kaga an sai wani wando trouser. Mu je tunda ya ce ba can yayi ba.